A wani ƙaramin birni da ke Toki akwai wani mutum da ya fi kowa tsayi a duniya. Yana da matuƙar tsayin da babu wata ƙofa daidai da shi, babu wata mota da zai iya hawa, kuma babu gadon da yake isarsa, kuma babu mutumin da ke da tsayi a gabansa. Waye shi? Ya yake da wannan tsayin nasa? Ku kasance da mu har ƙarshe domin ganewa game da shi. A Toki akwai wani shahararren dogo da yake zaune a wani yanki kusa da bodar Syria, wanda yake da kowa a tsayi a duk faɗin duniya. Wannan shine sarkin dogayen duk duniya. Hi, my name is Sultan, tallest man. Yana da tsayin mita 2 da santimita 51, wanda sai mutum biyu sun yi hawa suke tadda tsayinsa. Shi ke da mafi girman hannu da ƙafafu. Yana sanye da keɓantattun takalmi, keɓantaccen kaya, har da keɓantaccen biro. Sai dai ba iya farin ciki ne a rayuwarsa ba. A lokacin da yake shekaru 10, likita ya gano wani maganaɗisin halitta da ke kunshe a cikin kansa, wanda yake sa shi girman tsayi sama da abokansa har ma da iyayensa. Uzadından dolayı toplum olarak beni kabul etmiyorlardı. Her yerde sıkıntılar çekiyor. Wannan tsayin nashi na bashi kalubale. Baya iya zuwa makaranta, baya iya tuka mota, baya iya tsayuwa na tsawon minti 30 kacal sai ya dogara da sanda. Samun aiki da zirga-zirga ya yi masa wuya bare ya samu soyayya. Saboda girman jikinsa ya yi tafiya zuwa Amurka domin ya samu likitan da zai tsaye da shi daga girma. Amma Sultan bai samu nasara ba. Dünyanın en zor adamı olmak yani gerçekten çok güzel bir şey ve benim için çok güzel ve çok mutluyum. İyi ki uzun bir insan oldum. A maimakon ɗaukan girman jikin shi da wata tawaya, ya yi imani cewa kyauta ce daga Ubangiji. My body is a gift from God. Saboda haka ya samu nasarar shiga kundin tarihin duniya, kuma ya zama shahararren da ya zagaye ƙasashe 128. Kuma mutum ne da ke samun dubban masoya da maziyarta a kowace rana. Sultan na da girman jiki da girman zuciya. Wannan dogon na da shaidar kirki da fari'a idan aka je gare shi. Baya yankewa daga murmushi ko kuma sumbatar nuna aminci. İnsanları dış görünüşe göre yargılamayalım ve birbirimize iyi davranalım ve birbirimizi sevelim. Sultan ya ambata duk yadda rayuwa take gare ka, da murmushi za ka iya canza komai zuwa jin daɗi. My name is Sultan, tallest man.